ka rayuwa ta kira malam wa ka taba ina cikin kawa ina cikin masifa ya aka mun irin haka yawa ya ce gashi to nagode Allah ya saka ni ne wani kawai. Salamu alaikum. Da naga kawai kaza. Lafiya da wannan. Da naga haka ne. Wallahi malam a cikin masifa ne. Me yake faruwa? Yaro ne da ni. Yau tsawon shekara 7 kenan. Yaron nan baya ci, baya sha, baya gani, baya magana. Wata tsinanni aljana ce ta shiga cikin sa. Subhanallahi. Sakat. Subhanallahi. Ina tabbatar maka labarin ka aka ba aka ce ba aljanin da ba ka iya ji ne. To mu akwai wani aljani da isa ya rena mana hankali a nan. A'a malam. Akwai shi aljanin da ba kwantarin kai. Babu shi. Yaro. Malamai 70 na kira ta kore. Mu je. Kai ba kaje inda nake son yaron nan ba. Amma aljanna ta hana da sakat. Ji malam gashi nan. Yaron nan. Subhanallahi. Ya kuma nan kaga irin halin da yake ciki. Kullum ba haka yake. Ba ci ba sha. Kai. To ka san menene? Fita ka rufe ko ba. To malam. Kana ai da ka. Kana kan aljannin nan nasu. Sauri ka rufe. Sanni ba. Kin san duk kuwa? Kin san malam wa ka taba kuwa? Bai ki san zafi na bane. Yasa yake bada ke? Kai ne malam wa ka taba lalle yau zaka sakata. Taimako wallahi zai kashe ni kai ai yau na fita daga masifa malam ya ce mun wannan tsinan malam an gama to alhamdulillah